science ce ta garin Dali. Wata matsala tana damun makarantarmu. 'Yan dambe ne suka zo suka tare a cikinta, kuma suke yin dambe kamar babu kaya a jikinsu. Nan da ɗan lokaci kaɗan idan gwamnati bata kawo mana agaji ba, to za su hana mu karatu ne. Shi ne muka yi wannan bidiyon muke neman taimakon hukuma, da a taimaka a kawo mana agaji. Duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi sharing har ya je ga mahukunta. A taimaka mana. Wato bidiyo kika ɗora a YouTube ba? Wani ne yasa ki dinga sawo wannan ƙaramin siket kina zuwa makaranta da shi? Ko da yaushe idan kika so wucewa kawai da kaina nake yi, amma ta da min da hankali kike. To amma ni ai ba matarka bace. Kin yi gaskiya? Daga wannan rana shikenan na mai da ke matata. Ta ne na kokarin daga siket din matata kuma tana hana ni. Matukar ke ƙara sa hannunki to sai na gutsere miki shi. Malaman dambe, gudunmuwa ta ce na kawo muku. Wani siket ne na musamman. Kai yaro, dan dambe ba tare yake bukata, ba siket ba. Ka san menene? Na ji ɗayanku ya ce ne kuna sha'awar siket ɗin mata. Kuma har na ga yana sha'awar cire mata, ko? To na so ku sani daga wannan rana, dukkaninku da siket za ku dinga damban. damba na da matukar muhimmanci, amma ban da irinku masu mugun hali.